kuma wannan zinan lokacin kana cutar da rayuwanka komin ka na duniya yana tabarbarewa in kana da arziki arzikin ka ya kare in malami ne darajar ka zo kasa in mulki gare ka mulkin ka ya lalace in kana da wani kwarjini kwarjinin ya kare me yasa hanyar da ka bi ba hanyar mutanen kirki bane shi yasa Allah ya magana a cikin suratul isra ai ba inda Allah ya ce kaka yi zina babu shi Allah bai ce kaka yi ba ai in Allah ya ce kaka yi zina ai akwai hanyoyi da dama سوره الاسلام يا الله يقول ولا تقربوا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا كاجا الله بيتي ككاي بو بيتي ككاي زنا با تيتي ولا تقربوا الزنا عندما زنين يكي كوسا دا ورين ما كاكا كوسانتا دا ورين بالله كاي كاكا ما كوسانتا دا ورين ولا تقربوا الزنا ودانسوا سني ka kama hannunta in kauci goshe ga kowa maza da mata an kama hannu to kusancin aikin zinan kenan ake yi Allah ce wala taqrabu zina kaka ma kusanta da shi wani dan fira kina nan lafiya wanda ina kun bi da gani ki wallahi la kwanan ga ina ki halan kin koma nyamai ne kai wallahi nyamai ya anshe ki wallahi yo Allah bau ya Allah kai wanga da kake yi na alheri ne Allah ka tausaya mana amin to shi ne wannan ne Allah ya ce kaka yi inji Imam Shauqi yana cewa wai matattakalan zina yace farko sai yace annazar wai duba kana zaune ta yariya da wuce gundumemiya she kai haka she ka duba yace annazuru yace idan an ka samu annazuru sai yace nabi sai yace summal kalamu dan Allah budurwa wani unguwa kike kaga kai annazaru yanzu alkalamu ko wani unguwa kike a ina daga can ne bayin shi ta kira wani unguwa ikum Allah yace summal wa'du yace sannan ayi alkawali da daddare mun hadu karfe 8 yace to in an kai alkawali yanzu abin zai tabbata wa in ma ayi wa in ma ka ayi isa matattakalan zina daga magana ake fara daga kallo sai sa Allah yace ku bar duba eh bar kallonta in kaga wanda ba naka ba ka kauda idanu to yanzu kauda idanu yayi kuwa in kana nan kana haka sai kai haka watan da ka ganta sai ka kauda kana gobe sai ga wata ya za ka yi abinda dalilin da Allah ce kaka duba ma'ana in ka duba by mistake kuskure ka duba to ka kauda ida kaka sake duba duba na biyu amma in ka duba ba da gangan ka duba sai kai haka to wannan amma da kai haka sai kai wani abu haka watan kai dabara don ka gani to ba a so haka wala takrabu zina kam kusanta da shi innahu kana fahisha alfahashani wa sa'a sabila mummunan aiki ne yana rushe gidaje yana bar arziki ya kare yana kawo talauci in kana da arziki kana tarawa zina na sa arzikin ya kare abinda kake da shi na kwarjini da daraja wallahi zina na bar duniya kare sa'annan in ba kai hankali ba kai mummunan karshe karshen magana na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yace wata rana ana zaune da shi da sahabbansa an hadu sai yace ya ma'asharal muhajirina ya ku muhajirin sai yace hisalu hamsun yace akwai abu biyar akwai abu biyar iza tulibtu bihinna har an ka jarabce ku da su sai ya ce wa a'udhu billahi an tudriquhun ina roƙon Allah kada Allah ya sa ku yi yawancin rai ku iske wannan lokacin abu biyar ce manzo Allah ce ya bayyana qarara lam tazharil fahishatun fi qaumin ma'ana fi ayi qaumin qat fi ayi qaumin duk lokacin da fahasha shi ce fi ayi qaumin kowane irin mutane ma'ana kowane zamani ba wancan lokaci kai yace fi ayi qaum ma'ana cikin kowane mutane kaga alfahasha ya bayyana qarara annabi ce illa nazar alaihin atta'un wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madu Allah ya aiko muku da annoba ya aiko muku da ciwon da kakannin ku jiya ba su san shi ba in dai zina ya bayyana
in ka bilungu ka ga namace da namiji kaman kadan dare da kadan gariya amma ne jikin bako sake ni ana kama ki sake ni jama'a mu duba da kyau fa yo in ka shigo garin doso kai da ka bilungu lungu kororo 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 da daddare mallan za ka yi mamaki doso ai ba yau an ka fara ba da yake anti tam antalam wanda ya fito kwatano da Ghana nan zai stop over sakiya wanda ya fito zandar agades nan zai stop over wanda ya fito nya mai nan zai stop over wallahi da su kuduba kanku da kyau kuduba kanku da kyau fa duk wani shegantaka tsiya da ake yi nan ne ake yi na sani shekaru kamar 25 mun zo da mu wuce zuwa Niger nya mai muka kai doso cikin dare da saukan mu yaran mata sai an kake waye mu dan Allah alhaji kana da wurin kwana ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un muna sauka gari da daddare lokacin da Allah ran masanusi mun kai mu hudu muka yi garen mota mu Allah tunawa da wurin eh lawal in zamu na gwada maka wurin muka kai muka yi gare akwai masar da shayi muka zo malam muna zo ne mu biyar an ga samaru na kakkawai sai an ka tumo muna gabe ne alhaji kana da wurin kwana ko dai kai bako ne sanusu yace kin ci gidanku munafuka lam tazhar al fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha al fahasha bai taba bayyana ba har kaga an bayyana da shi fili karara wallahi Allah ya aiko da ciwon da kakanninku nan dosu ba su san shi ba yau jama'a in ka je ka ta da kakannin mu da suka mutu ka tambaye su ciwon sida sun san shi ko san shi ba ka je a ta da wani wanda ya mutu shekara 100 ka ce sai ya ce menene sida bai san sida ba bai san ciwon sanyi ba su gonoriya ga duba a san su ba jama'a me ya kawo wannan abin zina in dai an bayyanar da shi karara wallahi Allah ya aiko mu da ciwon da ba mu sabu annabi da ya gaya musu wannan sai ya ce ولم ينقضوا أحد الله وأحد رسوله إلا سلط عليهم عدوا من غيرهم إن دي متاني زامو كودا كي دا غبالي بن دوكو كين الله دنا النبي أبين دا القرآن يتي مكا تي بامو يدى أبين دا منظون الله يتي بامو يدى با تو الله يا دورا مكي يمو سسامو إيكو أكو إن دي مكا تي بامو يدى دا القرآن با بامو يدى دا حديثي با قوانا أبين دي كداما إن أنكرن تا القرآن قوى إكاو رأيسا Allah ya dora muna makiya akan mu wallahi ba za mu iya su ba in dai mun saki alqur'ani da karantar mu zo Allah to illa mun uqatar min as-sama masu arziki ku ka bar ba da arziki zakaye kai ba a bayarwa to sai Allah ya bari ya hana ku ruwa wani ya ce to ai ba a bada zakka ana ruwa Allah ya ce annabi ce walau lam ba don yara kadai ba ba domin jarirai ba saboda su Allah ke ruwan wallahi in ba don su ba da Allah bai mu ruwa walau lal bahaimu lam yumtaru dabbobi su da su Allah ke muna ruwa ga dabbobi akwai mutanen kirki akwai bayin Allah na kwarai suna doso akwai mata na kwarai masu biyayyen aure suna doso ire-iren wa'annan mutane Allah ke jin tausayi mu yi muna hadari amma ba don ni da kai ba ولم ينقص المقيال والميزان الا اخذوا بالشده وشده المؤنه والجور السلطان عليه idan ka shiga kasuwa kaga masu sayar da shinkafa masu sayar da hatsi an daddake karkashin mudu ana cutan bayin Allah to wallahi sai Allah ya bari ku yi bari yunwa da himmatuhum bi kitab Allah wa yatahayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'asahum bainakum inda sha magabanni ba aiki da alqur'ani shugaban kasa da mataimaka sarkin unguwa kurai kwai alqur'ani ba shine dasturin ka ba alqur'ani ba da shi ake aiki ba wallahi sai Allah ya kawo kiyayya mu yi ta fada da junan mu in dai ba mu yarda ai mana hukunci da alqur'ani hadisin manzo Allah bai maka hukunci wallahi kullu shay mun yi fada da junan mu yi ta fada da junan mu illa ja'ala Allahu ba'asakum bainahu shay Allah ya sanya kiyayya tsakanin mu yau jama'a ba shi muke gani ba kaga an je gidan jutis da yake ba da alqur'ani ake yi ba malam sai kaga wanga ya farke da fada wannan su farke ai ta kokuwa amma in an ka aje alqur'ani ya zamo alqali wallahi jama'a an zauna lafiya cikin duniya Allahubar amma in muka aje alqur'ani gefe muna hukunci da shari'an turawa da al'adan yahudu da nasara da su muke aiki to kullun nijar ba za mu samu zaman lafiya ba
sai mun dawo cikin alqur'ani da hadisi karshen magana na wata rana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo allah na zaune da shi da sahabbansa sai ga raqumi raqumi na takawa sannu sannu yana takawa sannu sannu ah raqumi na ta tsallake mutane yana ta tsallake mutane gaba da shi zai zauna gaban annabi muhammad sallallahu alaihi da ya kai kunnin sa kunnin manzon Allah sahabbai suka ga manzon Allah yayi shiru raqumin ya cire kansa sai manzon Allah ya haka sai ya ce wane kuje ku ce ma wane ina kiran sa an ka je an kai kiran sa yazo ya zauna annabi ya ce zauna annabi ya ce ka san wannan raqumin sai ya ce eh na sani annabi ya ce raqumin nan naka ne amma ya kawo mini karanka dama annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam raqumi ya kawo karanka wai kana tilasta shi kana dora mai itace yace da da yake yaro yana daukar duk abin da ka dora mai bai gajiya don akwai yaranta tare da shi amma yanzu ya tsufa shekaru yayyawa baka tausaya mai kana dora mai itace kana wahal da shi sai yasa ya kawo kara a gaya maka don Allah ai sakani da kai da shi kana cutar sa kwarai ne raqumi ya aje kai kasa yace gaskiya ne annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yace da ka sayar min da raqumin nan yace ma'aikan Allah dan sayar maka yace sayar mini yayi kudi kan manzon Allah ya magana nan to ga manyan sojoji komandoji su abdurrahman ba kowa na wurin manzon an ka tattara arziki manzon Allah yace me raqumi gashi na ba ka sayar min gashi na ba ya raqumi ya kama ya gode ya tafi yansa sai annabi yace ma raqumi wata gidan duniya ka sha ruwa yanda kake so ka ci abinci yanda kaga dama ka yawo ta gidan duniya amma abu ɗaya nake roƙonka mai gidanka kaka kama shi ranar tashin alkiyama da raqumi ya ji wannan sai ya dawo sai ya dauki kunnin sa kuma sai ya sa bakin sa kunnin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya sunkuyar da kai sai sahabbai suka ji annabi na cewa amin amin manzo Allah ya ce amin na biyu na uku sai fashe da kuka raqumi ya tashi ya taka sannu sannu ya tafi yansa bayan ya wuce sahabbai suka ce ya rasulullah mun ji ka ce amin so biyu kuma na uku kai kuka da kai da raqumi kuke magana ku mu musu abin da kuke fadi ba me raqumi ya gaya maka yace lokacin da nace ya tafi na ɗan tashi na ɗan tashi ya tafi ya ci abinci ya yawata inda ya ga dama shi yace mini jazakallahu khairan ya nabiyyal qur'an yace ya kai annabin qur'ani Allah ya saka maka da alkhairi sai yace wa satarallahu ummatuk Allah ya rufa ma al'ummanka asiri kamar yanda ka rufa mini asiri Allah ya raba ma al'ummanka bakin cikin duniya da lahira kamar yanda ka yaye mini bakin cikin duniya na a yau amma sai yace wala ja'alallahu ba'asakum bainakum yace ina roƙon Allah kada ya sanya kiyayya tsakanin al'ummanka annabi ce sai nayi kuka dan na san ƙarshen zamani al'umma na da su kijunan su za su yaƙi junan su kuma ina tabiya mu raqumi ya kawo ƙara saboda halin mu da tabi'an mu sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana idan mutane muka yarda alqur'ani da hadisi to kullun kiyayya ya zo tsakani kamar yadda bamu son juna bamu kaunan juna bamu jin bamu abin gantu muna fata Allah ya tabbata mana da alkhairi jama'a mutanen doso a zauna ina ƙari mutanen doso koyi hakuri kun ga duk wani mu'jiza da Allah ya ba annabawa ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kowane irin mu'jiza kun san annabi Sulaiman shi yana magana da kowa ko yana magana da mutane yana magana da aljannai yana magana da dabbobi Allah ya bashi wannan ulimna mantiqat tayr Sulaiman ya sani dan nan annabi Sulaiman na zaune sai ga wani bawan Allah yace annabi Sulaiman na zo wurin ka yace to na zo ne kai hakuri yanda kake jin maganan dabbobi kai hakuri ni ma in ji maganan dabba haka sha annabi Sulaiman sai yace mai wane wannan lamarin yafi karfin ka ka ji maganan dabba ja kai hakuri ka tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka
ce ni dai a dai duba dai a duba a taimaka mini ni dai in ji maganar dabba in na ji maganar su wallahi bukata na ya biya annabi Sulaiman ya ce wane tsaya daidai inda Allah ya ajje ka yace a a da ya matsa shi Sulaiman yace to naji cikin dabbobi wani dabba ne kake son ka ji maganar sai yace maganar kyanwa Musa sai yace maganar Musa kake son ka ji wai eh shi yace zo nan ya kama kunnin ya hura yace tafi ranan yana zaune she ga wani musan da ke gidansu yana da Musa gidan she wani musan da ke unguwa she yazo she Musa bin su kawo yana zaune yana kallon su yace dutsen da za ku yau sai naji she shi wannan bakon musan da yazo shi wannan bakon Musa da zuwan sa she yace ma wannan na gidan wallahi yunwa nake ji yace gidan ku ba abinci shi wannan mutumin naji sai yace eh wallahi ba abinci ce ka na san nazo wurin ka na samu abinci yunwa nake ji ce ce kaka damu yace in Allah ya kai mana rai gobe akwai rago na gidan mu babban rago za a yanka zai mutu kaga in ya mutu watan naman dole mun samu abin da zamu ci sai sa kai hakuri gobe sai ce to yaji shi wannan mutum ya ji abin da suka faɗi da wance wance ce oh watan rago na zai mutu in ya so ku ci she kama ragun she kai kasuwa ya sayar ya koma zaman sa ganin Allah ya waye sai ga wannan Musa yazo sai ce akramakallahu ya bato rago na jiya sai ce ai mai gida ya kama rago ya kashi yace ba abin cika ka damu akwai kaza gobe za ta mutu in ka zan ta mutu gobe mun sawa yace to ba dafi she wannan kuma yanzu she ji yace oh jiya da rago yau kaza sai kama kaza sai je sayar ganin Allah ya waye sai gashi yazo ba ka zance wallahi ya je ya sayar da yace kawo abincin ta'aziyya kai mutane da sun halle kun yarda da ko fahimci karatun nan sai ce kaka damu kaka damu gobe mai gidan zai mutu to in ya mutu an kawo abincin ta'aziyya masu tasun ta kawo abinci aga wurin sai mutumin hice haka nan ne haka nan ne sai ya wuce shi wannan sai ya ji an ce gobe zai mutu malam sai ya taso da gudu shauri annabi Sulaimana yace lafiya yace wallahi ka taimake ni me faru shi wallahi ka taimake ni wallahi sun ce bi wai gobe zan mutu annabi Sulaimana yace baba tun ka mutu gobe bane kaga ranan farko ragon da ka sayar nan yace Allah ya kawo ragon dan ya tare maka wani abu sai ka je ka sayar kazan ma saboda ya tare maka wani abu sai ka sayar yace amma kaga gobe la budda gobe ka mutu ba hanyar da zaka bi gobe ka mutu dubai ya zauna yayi kuka yayi ta kuka annabi Sulaiman yace i kukan ka kakari gobe ka mutu kuma an kawo abincin ta'aziyya kuma sun ci abincin ta'aziyyan ka garin Allah na waye waye mutu an ka kawo abincin ta'aziyya wai yace zo ai na ga maka sai mutu mun ci abincin ta'aziyya isa jama'a kowa ya tsaya daidai inda Allah ya aje shi duk inda Allah ya aje ka ka tsaya wuri bari neman wucewa kana neman karambani sai ka je ka jawo makanka bala'i kaza garin tone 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 ta tono wuka an ka kuma yanke mata wuya da shi to Allah taimake mu amin mutanen da su wannan shine wa'azi na ban kwana da dusu inda yawanci rai da lafiya sabon shekara za mu haɗu don kuma wannan shine karshe Allah hada mu gidan aljanna akwai wani bawan Allah da ake ce mai Sheikh Ibrahim Abubakar kowa ya zo na sai mu yi addu'a akwai wani bawan Allah da ake ce mai Alhaji Abubakar Alhaji Abubakar da Ibrahim Abubakar da kuka san shi mai koko ni ban cewa buzu ba kun sai to wai buzu ne amma wannan yafi karfin buza ne to jama'a wannan bawan Allah yana bukatan addu'a Allah yana bukatan mu taya shi da addu'a saboda halin da wannan bawan Allah ke ciki na taimaka ma addinin musulunci
wallahi yana bukatun taimako da addu'a kowa da irin fannin da Allah ya bashi wurin da'awa kowa da nashi fanni wadansu malamai Allah ya basu fannin da'awa suna zaune zaure ana zuwa ana daukan karatu wurin su fanni ne na da'awa wadansu kuma Allah ya basu baki da magana kaman mu mu namu ne mu kira mu yi magana kowa da irin nasu wadansu kuma nasu bangaren su ta rubuta littattafai wanda muke amfani da shi a yau to wannan bawan Allah da'awarin da yake rubuta littafi yake yi rubuta littafi ko ba karamin aiki bane duk malamin da kaji an ce yana rubuta littafi wallahi yana agaza mu addinin musulunci yau idan an ka zo ana ce maka Imam Shafi Imam Ahmad ibn Hanbal ana ce maka su Abu Hanifa ana ce maka su Imam Malik sai yana ma kaman jiya suka mutu ko shekarun jiya suka mutu sun mutu shekaru mai yawa me yasa ake ambaton su littafai da suka rubuta ma duniya yau da shi ake amfani da shi ake karatu duk maganganun da kuke ji kuke gani yake fita bakin mu magabatan mu su suka rubuta wannan littafi muke zuwa mu bincika mu zo mu ga yabo yau shekara 100 da zai zo gaba wannan bawan Allah Ibrahim littafan da ya rubuta wata rana an zo a zauna a bude littafin na ana karantawa ana kawo tarihi ana kawo misali game da shi to wannan bawan Allah Allah saka mai da alheri an kawo littafan nan kuwa to akwai littafai cikin mota ba ku doko ba a doko littafai ku yi hakuri ya kawo littafai da ya buga littafin akwai bawan Allah da ya dauki nauyin guda 80 yace ya kawo ne a raba mu bayin Allah kowa ya zauna za a raba mu manyan maluma da kenan da dattijai da suka zo wanda ya saura a raba in ya kare cikin ikon Allah an saki bugawa in ya so ka rinka samun littafin kana karantawa me wani irin littafi ne duk karatuttukan da nayi wannan lamarin bawan Allah ya bani mamaki wallahi banda abinda zamu ce mu wannan bawan Allah shi dai Allah ya saka mai yanzu haka ne ina zo ne ina magana yana nan yana rubuta duk abinda na faɗi dan Allah zaka yi kai wannan yanzu in an ka tambaye ka me malai ya faɗa wataƙila kokarin zaka yi